Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Dan Soja. Da Allah malam tun ɗago faɗin magana ka ta hito ina ruwanka da ita. Shin kai mi ka tahoyi? Kai mi ka tahoyi ka to da wani boto ranar hancin kamalan ni za ka kan lokacin min tahoyi mi haka ni. Ban hika cika da kamala da mutunci da kalluwa ba hala. Kai tsayin ka haka kamar biri ya sha kashin ruwa za ta zabe ka baka da hankali wallahi. Ni haka ce ma biri. Kamar biri ya sha kashin ruwa ne. To in ba ma iskanci ba hakallan kana kallo na ka san na hi kama da raƙumi. Ka ce min biri Allah dai shi mun baka isa gare ka wallahi. Baka to. Ka ta amana ta. Ya isa ya isa. Assalamu alaikum. Ga wata hajiya ko ta dan tsaya anan ko wani da Allah ga wara da Allah ka tora wani gwanjon ka ce mutane a ga hajiya wa Ni kawo yaro na wani. kai mi kawo ka wai kuma me kuke nufi? abinda haka nufi kai Yanzu ku wuce ku bani Kan bara. a baka da ba dan darajar gemu da naka gani ba in ba da na tattake na kaura ma mari ba kahiri niki amma dai ka yanga mai rama ma Allah ya ba mi rabo sa. in ba ma iskanci ba kana malami kana ba da sallah amma ka to wai kai ma ka billahi mata Wai kuna nufi wai kuma jiran da kuke? kamar ya hadda mu jiran ta maka mi haka ni da jiran ta maka To ai su irin matan nan ka gane masu kuɗi sun fi san irin gayu haka irin masu APG. Amma ku duba wani kaya da kuka zo da su kuma a ce ba kuma kun san dai ba ku kyauta muku. amma kuma dai ka san a gane ka da kayo a gane ka da su gobe yana da tabbacin cewa naka na tabbas kai kuma masu zuwa ku yi rankin kaya ni ma ta lasu da ku kuna karya haba da Allah Yawan ciki ne mata isai kali. kakka sake ta Allah ya baka hukunci. Ha wannan a ce ku kai kuma kai bai dace ba. Ko kuma bara ko wani na Allah an kawo shi yayi ne. hegiya ba tuwa ka an kai ce ne ba iska wuce ka manya na towa ga wuri ka eh malam fa ni fa mutum ne fa. to alamu dabbobi muke na rance da Allah yana kiɗa ma kahirin kashi in ba kuma ba Ganin kuma ba. wallahi Kai ka taka mun kai ba ka gani na ne haka. Labbaika Rasulullah. Limanin ɗauran auren ya taho. Me haka? abin da gani Je kama an gama ai. Kai kana da kake? Ban gane ba. Me ka zo? Dalla can adamun wannan Allah. Allah ka ji kunya wallahi. Ka fa ka turo shi bai taka ni fa. Hajjaji. Ni haka. duk ne suka rako Ku kenan? ya kan mu kenan hala duniya zaki aure guda fa zaki aure kuma gani an su marmali Kai da Allah ga lokaci ana gani magana. za ta yi da kai Ku tsaya. Ba na son wani magana, ba na son hayaniya. Ina so ka gaya mu me sana'anka. Ni wai- Daga ina kake eh? Allah madalla Allah Allah. da farko dai ni suna na malo dan Sokoto kuma ni babba sana'ata dan garo ni Bayan shi kuma me ka iya? na iya shagwaba Shagwaba. To ni ne zan maka ko kai zaka min? wai ai inganta soyayya ni ina iya miki ba komi na ba tunda ke zaki aure na ai ke zaki ban kuɗi Tsaya. Eh. Ba na bukatar wannan koma gefe tukunna. an za ni na aza cewa zaki Kai da Allah. Koma gefe. Ku tsaya. A'a, ka ba a hankali mana. eh Ku ba a hankali. Na ce ka koma gefe. ai na aza wai ko rasu zaki ke riga ke zaba To ko kai zaka zaba? Sai kai. Wato assalamu alaikum za mu fara soyayya. Har ma ka yanke hukunci. Za mu fara soyayya. Wato ainihin ni na'ibin limamin masallacin juma'a da yake nan baya ne kuma ina karantar da yara islamiyya. Dodon ne ka zo? Na zo domin mu yi soyayya. Me sana'anka? Karantarwa ne sana'anka na Islamiyya? Kuma na karanci littattafai irin magabata na dayan da suke taririyan iyalinsu wato ainihin iyalinsu na sunna. Masha Allah. Sai ka bari sai an yi auren kai tarerayan. Ka gane ku? Yanzu wato ainihin na ci zaɓe kenan. Ka koma gefe tukunna. layi bayana
labbaika ya rasulullahi. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na kana. Yanzu ka tashi hala. Ya suka go. Ba wani na tambaye ka ba. Me sana'anka? Daga kuma ina kake? Me amfanin sana'an? Kewa ba akwai kuɗi ba? Ni za ka tambaya ko ni zan tambaye ka? Ka bani ansa na mana. Ina ruwanka da nawa? Kun ne ake aka miliyan nawa ne? Ikon Allah. Sai in gani ne a yi wani sana'an zan yi bayan mun yi auren. Wani sana'a sai mun yi auren ka sana'a ni ne zan baka majal? Za ka gaya min sana'anka ko kuma daga naka ko in sa a fitar min da kai daga cikin gidan nan ko? Ni din ba ran shiga cikin su ba. Ba za ka shiga ba. Kamar shiru da kanki. Sunana Awalu. Awalu dan gidan malam na kwanan can. Kai ka san can din balanta na kwana. Ni ban san shi ba. To. Ne in turo shi. Kai ma da wannan da Allah. Hai. Dala ni wuce ni wannan mai kana samun damuwa dala wuce ka bani wuri ko ma can gefe ni. Ka to ba ka wani. Assalamu alaikum. Zamani dan ciki na wai kai ka zo. To yanzu dai tsaya. Naji ka zo ko? Ka hada ka fada da iyayenka. Ko? Me sana'anka? Yawa hajiya. Farko dai bara a san baki fulawa. Farko dai sana'a na za ki losing wallahi. Babba ne ni wallahi kwa. Sana'a ta kafinta ne. Kafinta. Kinga in kin aure ne ma ba sai kin sha wahala ba. Wanki ɗebo ruwa duk zan na miki. Ai da ba za ka wuce hakan ba. To ba ma za ka samu ba. Ko ma gefe. Dawo ba an ka ce. Ban gane ba. Ta ce na ci gasa. Kai ko ma gefe. Ha ba. An shi. Ba zan karɓa ba. Ko in jiwa miki shi ta baya. Na ruwanka. Ai wallahi ka cika ha. Hai. Kai fa ba za ka iya zuwa bane ko ni kake so in zo. So wallahi kin san ban san hada ka faɗa da irin sauran yaran nan kin san ni gaye ne ba ma cika zama ne a irin kan titi haka ba wallahi. Su gaye manya ne sana'anka. Waye kai daga ina kake kuma? To ai gayu ne sana'ar shi ai shi duk gayu ne sana'ar shi. Da yunwa ba. Kai me yasa kai dan zaman banza ne ko? A gayu ne sana'ata ina gayu. To me gayi sana'an banza zaman banza baka da aikin yi sai dai kawai ka ci gayu ka sauna a titi ciki yunwa ko? A haka ne zan aure ka? Ba za ki gane ba. Ya za da man gani. Ni gaye ne ba. Ni na ɗauka ma wallahi ba jayayya kawai za ki kora su ji kawai magangara kawai. Saboda masara ce ni akan titi nike ba? Malens. Wa kai ko da ko kai aka zo zaɓa ne. Ni ina ganin kamar ban koma gefe kai ka zaɓi matan. Yanzu dai ya za a yi. Dalla ni koma gefe. Dalla ibada Allah. Da wani kayan aronka. Kawai daga kunji ina neman mijin aure. Ku kun taso kanku ba sana'an yi ba aikin yi ko kun zo kun ga a dole ga me kuɗi za ku ci kuɗin banza. To bari ku ji ni ba irin ku nike so ba. Ba irin wa'annan mazan nike so ba da wannan dan kwai nan dan cikin nawa to ba irin ku nike so ba. Ku fita ku ba ni wuri. Na fara koyon faskare ba. Wai tsaya to ni ina so in sani ma. Mu ba mu kai maza a aure mana ba ko komi kika ni. Ba irin ku nike so ba. Irin su wato. Ni kai ma da kuke gani na mai kuɗi nike so ba irin ku ba. Hajiya har wanke zan na miki. Ku fita ku ba ni wuri ko sa fitan min da ku. An dai ji kunya. Hajiya na fa iya shagwaba. Dalla ku ta ku ba ni wuri. Sorry ma. Hajiya har kuka zan. Dalla wuce ka ba ni wuri kawai. Zamani ya riga ya lalace maza sun zama ba zuciya. Kana namiji ka je ka nema kai samu a'a kana can zuciya ta mutu kana neman kuɗin mace kake so ka ci me zan yi da ku duk wari ma suke min Allah ne kuce ku bani wuri jibe su kawai sun bata min rai ma